Ladies and gentlemen, at this very junction muna da wani matashin mawaki wanda tauraro ya shake haskawa. Yana da wata waka kusan din Ramadan ta zo sai kaga wakan ta ƙara tasowa. Muna tare da Ahmad Abdulkarim wanda aka fi sani da Kainuwa all the way from garin Katsina Wanduko. Idan kun ba mu dama, ladies and gentlemen, give it up for Kainuwa. Azumi ya dawo da sai Ramadan ba su ke tun huta. Da na san zaki fushi haka da na siyan miki tarbi da huta. Na ki kira ne na ki zuwa ne da in sha ruwa ki huta. An tuwa da tana shida ni na gaya mata kin iya Ramadan basket ɗin goya a ce komai. Kiti me ke faɗa? Completely. Siya mata tarbi da huta. Shine Ramadan basket ɗin ko kuma dai akwai Ramadan basket? A da akwai Ramadan basket. Shi tarbi da huta wannan ƙari ne to kai da ya akai baka siya Ramadan basket ɗin ba har ta yi fushi. Abinda kuke yi kenan ga abba ma wannan karin shi ma bai bada Ramadan basket ɗin. Oh my god. Ku daina irin haka fa. Ramadan boss na bada. Ramadan jiwa. Completely. So Kainuwa, mutane so tari in kana waka kana kiran Antu Uwali. Mutane su san wace ce wannan Antu Uwali. Idan take ba kuɗi kake zuwa studio koya. Gaskiya Antu Uwali special anti-net. Okay. Tana bada gudunmawa 100%. Dole a dinga haifin din. Probably tana daga cikin wanda suke kara maka gwiwa ma Gaskiya sosai. harkan wakan da kake yi. Kwarai da gaske. Akwai fannonin waka daban-daban. Akwai R&B, akwai Afro da dai sauransu. Me yasa ka zaɓi kai wannan layin da ka ɗauka? Gaskiya salon zance kaman yana daga reaction ɗin da nake yi. Zan so in ga ina irin ko Afro ko R&B. Amma kawai zan ga wannan salon da nake kai. Shi ya dace da ni. Kwarai da gaske.